Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nan ma wata kasuwa aka samu a Arizona yadda suke saida naman ɗan adam sukutun gata nan shi ma. Ga kamfanin ga komai part ga yadda suke yi. Allah dai ya kyauta. Naman ɗan adam dai yana ta ƙara fitowa, an daɗe dai ana ƙunshe naman ɗan adam ana ci. Wannan wace irin masifa ce, dabba ba ta cin naman ɗan uwanta, amma mutum ya zauna yana cin naman ɗan adam ɗan uwan shi, wa'iyyazu billahi. Wallahi shi yasa in ka ga wani abun ka rasa daga inda yake. Ashe wannan fatawar da wannan malamin ya ɗauko kwanaki nan ana tafiya a Sahara kuka ji yunwa, ashe duk sayawa aka yi na ku duba mara gemu. Duk aikin Yahudawa ne ake zuba mana shi a cikin addini. Wannan zai nuna maka akwai fatawa da yawa a cikin addinin Musulunci da wallahi kayan Yahudawa ne. Shi yasa za ka ga malaman nan sun zauna kamar za su mutu, kamar za su rasa ransu akan sai sun maida hadisi matsayin Ƙur'ani. Har ma a zauna ana ganin ana cewa ma Ƙur'anin bai ma cika ba. Ko jiya ɗazu na ga bidiyo wani malami ya sakankance ya taƙarƙare ba kunya ba tsoron Allah yana cewa Allah bai ce zai gyara Ƙur'ani ba. Saboda kawai a ba hadisi kariya. Wallahi ba da musussuka suke ba. Ƙur'ani so ake dole a mai gurbin hadisi a matsayin Ƙur'ani. Saboda ai kwamacalar da ake so a biya wa Yahudawa buƙatunsu, dukkan rashin mutuncin da ake son yi a nan za a yi. Duk wani ƙare-ƙare a nan za a gaya wa Annabi magana, duk abin da kake tunani za ka yi a cikin nan gurin za ka same shi. Saboda ba yadda za ka yi, ba yadda za a yi a Ƙur'ani a ci mutuncin Annabi a Ƙur'ani. Allah ba zai taɓa cin mutuncin annabin shi da yake ƙauna ba. Amma tun da hadisi wani annabi ne ya rubuta, ba hannun annabi ba ne, ba mala'ika ne ya kawo shi ba, to a nan gurin duk za a yi. Wallahi dukkan yawancin hadisin nan da kuke ji hankalinku yana ƙin ɗauka kayan Yahudawa ne. Kwabo da kwabo ga shi nan kana gani. Wallahi sai dai kawai in ka ƙi gaskiya, zuciyarka ta ƙi gaskiya. Ka ga wani shashasha ka yi magana ya dinga ce maka ai magana ce ta ilimi. Ilimin banza, ilimin wofi. Akwai ilimin da ya fi waƙiyi. Ilimin fa da ake faɗa wani ne ya rubuta abin shi fa, ɗaki ya shiga ya rubuta abin shi. Ba ka me tabbas ɗinka akan musuluncin shi ma? Me kake da tabbas akan musuluncin shi ma? Me za ka dafa Ƙur'ani ka ce ma cikakken musulmi ne shi? Ka gan shi ne? Wani ko hoton shi ma babu. Amma ya zo ya yi rubuce-rubuce ga shi nan ana ta kama Yahudawa su tara gemu su yi komai irin na Ahlus Sunna. Daga baya sai a gane Yahudawa ne ba musulmai ba ne. Ko sallar ba sa yi ma. Wani ma gemun ma ba nashi ba ne, gam ya saka. Wani kuma ya tara gemun ya komai ya iya karanta komai na cikin addini amma gurmuzun Bayahude ne. Sai an kama ka ji sunan shi da komai nashi ba shi da alaƙa ko kusa ko nesa da addinin Musulunci. Amma ya zo yana fatawa yadda yake so a cikin Musulunci. Ga shi nan irin wannan malamin da muka sa da suke faɗan wannan abun, duk Arab Jewish ne. Kana duba ahalinsu za ka samu Yahudawa ne wallahi. Ka tafi kai bincike ya gaya maka sunan familinsu. Kana yin bincike za ka samu wallahi Yahudawa ne. Kai ba su ba hatta waɗanda suka yi waɗannan magabatan da suke faɗa na ƙwarai ɗin da suka dinga gaggaya wa Annabi magana wannan malaman na Saudiya na Riyadh ɗin nan, billahi lazi huwa rahmanu, ɗaya ka je ka yi bincike akan ahalinsu ka gani. Za ka samu Arab Jewish ne. Yahudawa ne su. Yahudawa ne suka musulunta. Musuluntin ƙarya don su yi wa addini illa. Aka zo har ana mutum ya dinga mai da sunan shi da sunansu. Ya mai da ka ji mutum yana cewa wance yana haɗa sunansu da su, wanda sun ƙarar da rayuwarsu, an biya su, sun yi arziki ba don komai ba don su illata addinin Musulunci.
adadin matsayin da ka kai akan illata addinin musulunci, adadin ɗagawar da za a baka, adadin girman da za a baka, adadin dukiyar da za a baka. Duk yawanci malaman da kaga an nuna an kangaba su wallahi ba ilimi bane. Iya rashin mutunci suka yi kawai a cikin addini, fasadi suke wa addinin musulunci, sun iya lalata shi sai a girmama ka. Sai a zo a halarta littattafanku a cikin jami'o'i a duk duniyar musulunci. Kowace jami'a a tafi ana cewa a tafi a ce a zo a saka ka dinga haddace littafin mutum. Ba don saboda komai ba, saboda siyasar cikin addini, saboda ya yi illa ma addinin musulunci. Ya yi rubuce-rubucen mummuna akan sayyidina Rasulullahi. Adadin illata annabi da kai, adadin ɗagawar da darajar da ake baka a musulunci. Adadin shi kenan. Ka gani? Yanzu jiya ɗin nan ina jin Malam Abdullahi ya kawo mana bidiyo, na saka muku shi a nan. Malami ya taƙarƙare gemu duguzun gashi nan saboda ya nuna sunna ne shi, amma yana nuna dole sai an yarda akan cewa Qur'ani bai cika ba, akwai inda babu. Magabatan su Lawan Turayam. Duka abin da suke faɗa ɗin nan wannan malaman muke mamakin su. Ma duk hakan magabatan su Larabawan da suke koyi duk su a haka suke. Su da yake sun samu iko a ƙasar, gwamnatin ta yi musu yadda suke so, suke faɗin duk abin da suka ga dama, hankalin su kwance. Mu nan har yanzu ba a zo inda ake son a zo bane. Mu ƙasashenmu idan ka zo irin su Afirka nan har yanzu ba su samu yadda suke so ba, kuma so suke su sami yadda suke, shi sa suke cewa su kafa gwamnatin sunna. Wannan wadda za su yadda suke so din su faɗa abin da su faɗa. Ba wani abu bane shine, to duk daga inda ake samo shi nan Yahudawa. Ta ina za a ce maka wani annabi ne zai ce duk annabawan da Allah ya aiko da zai ce wai in an tafi kana jin yunwa ba abin da baka da yadda zaka yi ka dafa naman dan uwanka ka ci. Ko a ce yau a ce ko ishirwa ce ta kama mutum ya rasa yadda za a yi, a ce ka ɗauki naman jinin ɗan adam kai ta tsotsa ka sha cikin kai koshi. Ina ma ta ina kwakwalwa ta ɗauki wannan karatun? Da aka yi magana kwana biyu ya ce ya zo ya janye, in ya ce ya je ya janye a ɗauko littafin a gani babu. Ai ba ƙarya ya faɗa ba malamin, abin da ya gani a littafi ya faɗa. Ai ba ƙarya ya ba, ai akwai fatawar. To ga da inda ta fito nan. Malaman su ne suka fito suka yi rubuce-rubucen. Mu da yawa malaman nasu ba a fito da su ana gaya maka su bane, sai dai ka ji sun danganta sunansu da su. Duka su suka yi wannan rubuce-rubucen a littafan su wallahi. Duka ba ma wai daga Yahuda suka samu ba, wallahi tallahi da yawan su Yahudawan ne. Wallahi da yawan su Larabawan cikin kasashen irin Saudiya su Siriyan nan, waɗannan su Usaimin din wallahi da yawan su, ba na ce dukansu ba, wallahi yawancin su wasu Yahudawa ne. Ku je ku yi tambaya, ku yi bincike akan asalin familin su, za ku ji yanki ne, za ku ji Yahudawa ne su. Jewish Arab ne, sunan su Jewish Arab. Har yanzu akwai Yahudawan da har yanzu a cikin ƙasar Saudiya wanda ko Larabci ba sa Yahudanci suke yi, kuma suna zaune. Allah can, wannan zamani wa za a yi wa alaye? Za a yi wa shashasha ne ko mai bautar zuciya? Za a yi wa mai bautar zuciya ne, wannan baka da yadda za ka yi da shi, ba ruwanka da shi, ba ta shi kake ba. Amma kai ɗin ka tashi, ka buɗe ido, ka tashi daga bacci. Wallahi ka buɗe idonka a cikin addinin nan. In kai wasa za ka halaka tare da su. Wannan ɗaliban nasu ka ƙyale su, wannan sun tafi har abada sun halaka. Wannan wallahi idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo sai sun yaƙi Annabi, wallahi ba su yi shi ba. In Annabi yanzu da Allah zai dawo mana da shi, ya dawo a tafi da gudu gaban shi, wallahi tallahi idan Annabi ya faɗi wannan hadisin nan zai riko sai da ce da ku irin ku ne, wallahi sun yaƙi Annabi. Kai tsaye za su fito su yaƙe shi wallahi. Ka daina wani ɓata lokacinka. Duk wata hujja da za a kawo musu ba su gamce da ita ba, na ga muku za su yaƙi Annabin ma. To gashi na sun fara yaƙar Qur'ani, wanda ya ƙi Qur'ani kuma ya yaƙi Annabi. Me saura kuma? Me saura? Wanda ya yaƙi Annabi, babu sauran komai a ciki. Kai kuma da kake sanni, da kake addininka da gaske, to da kai nake.
wanda kake addinin da gaske to da kai muke. Duk abin da daktan nan yake yi ba dare ba rana, malaman Nurul Haq suna ta faɗa ba dare ba rana, da kai ake tura wannan saƙon. Ka tashi daga bacci, ka nufi Allah, ka nufi Annabi, ka tsarkake niyyarka, ka tsarkake addininka, ka rufa kanka asiri, ka je ka haɗu da Allah lafiya. Su sun san me suke yi, manyan su wallahi duk sun san abin da suke yi. Wallahi tallahi ni Maman Basma na gaya muku, malaman da nasa na Saudiya da wasu daga cikin na ko ina ma a duniya da suke wannan abun, wallahi tallahi sun san abin da suke yi. Ba wai suna yin shi a jahilce bane, sun sani kar suke yin abin su. Sun zo su yaƙi gidan annabta ne, yaƙar annabi suke yi wallahi. Ba wai suna yin shi basu sani bane, kai tunanin ko istinbadi ne basu ya ilimi ba ko basu kai ba. Wallahi tallahi sun sani sarai yaƙar annabi suke yi. Duk wani fakewa da yaƙar 'yan shi'a, a dinga fakewa da yaƙar ahlul baiti, a fake da wani yaƙar sufaye, a rage da yaƙar waliyai, duka ba nan zancen ake zuwa ba. Inda ake so a zo shine annabin nan ba annabi bane, shine kawai inda ake so a zo a gaya maka. A ƙaryata annabtar shi, a ce Qur'ani da yace Allah ya bashi ba haka bane. Wannan magana dai rikicin nan na gidan Banu Umayya da Annabi ita ake so a dawo da ita. Rikicin nan na Yahudawa da suka ki Annabi shi ake so a jaddada maka shi a zahiri. Shi isa aka zo aka ka Ali Sa'uda, aka ɗauko su daga ƙauyen su, aka zo aka ba su sarauta. Aikin da aka kasa su kenan, in baka sani baka sani, aikin da aka kasa kenan su yaƙi addinin musulunci. Shi kuma suka yi, kuma suke kan yi. Ba a kasa dan komai ba sai dan su yaƙi addinin musulunci wallahi. Shi suka zo yi. An ba su kuɗi, an buɗe musu masarauta, an ba su super power ta cikin musulunci dan su zo su yaƙi musulunci, kuma yaƙar musulunci suke yi. Ya wuce baɗini, zahiratan yanzu suke yaƙar musulunci. Gashi nan kullum ana kawo maka. Da aka ka sani, ka san gurin wanda inda za ku dinga kai 'ya'yanku karatu, 'ya'yanka tun suna ƙanana a jefa musu ƙiyayyar annabi. Wallahi tallahi kai ka illata kanka, kuma sai Allah ya tambaye ka ranar lahira akan 'ya'yan nan naka. Kai kana takama baka ƙin annabi, amma 'ya'yanka sun tashi da ƙin annabi, su ma sun karɓa a banza ba tare da sun san me suke yi ba. Wallahi sai Allah ya tambaye ka ranar lahira. Ka auna ka ajiye wannan magana, sai Allah ya tambaye ka ranar lahira. Ka cutar da ɗin da ka haifa da cikinka. Kai kana takama kana san annabi, to ka je ka kai ɗinka inda za a koya mai ƙiyayya annabi. A dinga in an yi magana su dinga cewa ilimi ba da molanka ake magana ba. Akwai wani molanka irin wannan? Akwai molan naka da ya kai mutum ya dinga yaƙar annabi? Akwai molan da ya kai yaƙar annabin? An yi magana su dinga yi maka maganar istim, su dinga yi maka magana suna wani isnadin banza, isnadin wofi, isnadin da zai zagi annabi. Me amfanin shi? Me amfanin isnadin da zai gaya annabi magana? Kowa ya shi, ko duka bakin waye fito a duk duniya akwai wanda ya kai darajar annabi? Akwai halitta da abin da Allah ya halitta irin darajar annabi? Duk wani isnadi duk girman shi daga nan, ko mutum miliyan 1 ne suka rawaito hadisi, in dai ya taɓa mahirma annabi, me amfanin shi? Sai a ce kawai ba don kuma saboda aihu akwai da masu isnadin da nake faɗa wanda Yahudawa ne, shi yasa ake cewa dole sai an bi isnadin da molanka. Isnadi mai kyau ka karɓe shi. Duk isnadin da ya faɗi darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maraba da wannan isnadi. Amma duk isnadin da ya taɓa muhibba annabi mun yi kutubal da shi kawai. Accused of selling bodies and body parts, a trial set to begin in just months. And tonight, new grisly details of what the FBI says really happened. ABC 15's Nicole Valdez is live. And Nicole, this paints a Frankenstein-like picture. Yeah, it really does. Katie and Steve, closed for years. This building off 24th Street and University doesn't look like much, but according to new claims in these court documents, the Biological Resource Center was essentially running a chop shop for human body parts, mixing, matching, and selling them in ways we'd never heard of until tonight. Described as unsettling, but it sounds a whole lot worse. One FBI agent revealing what it was really like inside the Phoenix body donation facility. In 2014, he saw everything from buckets of heads, arms, and legs
to coolers filled with severed penises when the FBI raided the building. Confused and angry. We thought this was going to be doing some good. He even spotted a smaller head sewn onto a larger torso in a, quote, Frankenstein manner. It wasn't a choice we made. It wasn't a choice any of the families made. Body parts piled on top of each other inside Biological Resource Center, where families donated their loved ones for medical research. Discoveries of sickness and disease, maybe come up with a cure. Some say the company violated everything they promised. Tragedy that's never resolved, and it just keeps going on and deeper. The limbs, according to that agent, with no apparent identification. The company sued months after the FBI raided families claiming their loved ones weren't treated with dignity and respect, a promise written on their own consent forms. The company also accused of selling body parts for profit after saying they'd only use the parts they needed and would cremate the ones they didn't and return them. A torso with a head apparently went for $2,400, a leg about $1,100. They'd even sell knees and feet alone for under $500. Now, the owner of the bio